Wannan ita ce yarinyar da take rikida ta koma wata halitta kullum da daddare. Labarin ya fara ne lokacin da ta haɗu da wannan matashin mai suna Adam, direban babban mota ne. Farkon haɗuwansu a daren da suka haɗu, Adam yana cikin hanyarsa dawowa daga Kaduna zuwa Kano. Hasken fitilar motarsa ya haska wata yarinya tsaye tsakiyar hanya, tana kallon sa bata motsi. Ta saka hijabi, fuskar da ta yi sanyi kamar bata numfashi. Adam ya taka birki da ƙarfi, sai ya ce, "Ke lafiya?" Sai ya fara jin jikinsa ya yi sanyi. A cikin murya mai rauni sai ta ce, "Don Allah ka taimake ni kafin dare ya gama sauka." Adam bai fahimci me take nufi ba, amma zuciyarsa ta nuna masa ya taimake ta. Ya buɗe mata gefen motar ta shiga. Asiri ya fara tonuwa. Suna tafiya sai ya lura hannunta sanyi kamar kankara, numfashinta baya fita sosai, idonta yana sauyawa da ta kalle shi a cikin duhu. Ya tambaye ta sunanta. Ta ce, "Sunana Zainab, amma wasu suna kira na mara dare." Wannan kalmar ta take zuciyar Adam. Me yasa za a kira mutum mara dare? Sirrin da take ɓoyewa. Suka isa wani ƙauye kusa da ɗan batta. Ta roƙe shi ya sauke ta a wata tsohuwar unguwa. Lokacin da ya tsaya sai ta ce, "Ka tafi yanzu, kada dare ya same ka a nan." Adam ya ga wata hawaye guda ya sauko daga idonta, amma ba hawaye ba ne, jini ne. Kafin ya tambaye ta, sai iska ta kaɗa ƙafafunta. Jikinta ya fara motsawa kamar tana jin zafi sosai. Ta fadi a ƙasa tana ihun ciwo. Adam ya firgita, jikinta ya fara sauyawa, ƙafafunta sun yi sanyi, yatsunta sun fara tsawo kamar ƙugiya, idonta ya koma baƙi, muryarta ta koma kamar ba ta mutane ba, amma duk da haka tana kiran sunansa. Adam, ka tafi don Allah, ka tafi kafin na rasa iko. Adam ya kasa gudu, zuciyarsa ta tsaya, ya tuna kalamanta yadda ta shiga motarsa da taushi. Idan ka barta yanzu za ta iya kashe mutane ko ta lalace gaba ɗaya. Ya tsaya ya cire tsoro, amma da ya kalle ta, "Zainab, ki ji ni, idan kina buƙatar taimako, ni zan taimake ki ko da halittar ki ta rikida." Wani abu ya faru da ya ce wannan maganar, rikidar ta tsaya. Idonta ya yi haske kamar wadda aka haska fitila a cikin duhu. Ta fara dawowa cikin surata na ɗan Adam. Tana kuka sosai. Ƙarshen dare, bayan ta dawo hayyacinta ta ce, "Na sha alwashin babu wanda zai san sirrina, amma ka tsaya saboda Allah, ka yi haƙuri ka saurare ni." Tana shirin buɗe baki ta faɗa masa gaskiyar rikidarta, daga ina ta samo ta, me yasa dare yake canza ta, waye ya yi mata la'ana. Sai gashi wani abu ya taso a bayansu, kamar mutum amma ba mutum ba, mai dogayen hannu da jiki. Adam ya ji shi ya furta, "A yau dole ki koma tare da ni, Zainab." Adam numfashinsa ya tsaya. Abin da ya taso a bayansu ba mutum ba ne, amma yana kama da mutum. Girman jikinsa ya wuce na ɗan Adam sau biyu. Hannayensa dogaye kamar na dabba, idanuwansa kuma suna haskawa ja kamar wuta. Iskar da ta biyo bayansa ta yi zafi fiye da zafi na mutuwa. Adam ya tsaya cak. Zainab da take jikinsa tana kuka, "Na roƙe ka Adam, ka tafi, wannan halittar ce ta yi min la'ana." Halittar da ta faɗi sunansa a karon farko. Halittar ta matso, tana tafiya a hankali kamar tana jin sautin bugun zuciyar Adam. Ta yi magana da murya mai kauri, "Adam." Adam ya firgita sosai. Ta yaya wannan halittar ta san sunansa? Sai halittar ta ce, "Ba za ka iya kubutar da ita. An riga an rubuta makomarta tun kafin ka zo duniya." Ta miƙo hannunta zuwa ga Zainab, hannun dogo mai baƙin gashi da ƙaya. Zainab ta rikice, "Kar ka bari ya ɗauke ni, idan ya kai ni ba zan dawo ɗan Adam ba har abada." Adam ya girgiza kai da hanzari, "Babu wanda zai taɓa ki Zainab in ina raye." Abin mamaki ya faru. Yayin da halittar ta kusanto, Adam ya ɗauko wata ƙaramar tasbihar ƙarfe da ke rataye a jikinsa, wacce mahaifiyarsa ta basa kafin ta rasu. Ta ce, "Idan ka ga wani abu da ba ɗan Adam ba, ka ɗaga wannan." Da ya ɗaga tasbihar, haske ya fito daga cikinta. Halittar ta ja baya da sauri, ta yi ihu mai ban tsoro, har ƙasa ta jijjiga. Zainab ta yi mamaki, "Ina ka samu wannan? Wannan ba tasbihar talakawa ba ce." Kafin Adam ya ba ta amsa, sai halittar ta yi dariya mai ban tsoro. "Kun yi tunani haske zai tsorata ni har abada? Nan da mintuna 3 dare zai tsananta, kuma Zainab za ta sauya na har abada." Zainab ta faɗi akan gwiwowinta tana kuka. "Adam, ka gudu, idan dare ya gama kama ni a gabanka zan iya cutar da kai." Adam ya durƙusa ya kamo hannunta duk da tana rikidewa. "Idan zan mutu ina ƙoƙarin cetonki."
amma ba zan gudu in barki cikin wannan ba. Da ya furta haka, haske ya rufe jikinsa, jikin Zainab ya fara rikidewa a gabansa, fatarta ta fara yin baki, gashin kanta ya fara zubewa, idonta ya koma farin toka, jikinta ya karu kamar an kumbura ta. Amma wannan karo wani abu ya faru daban. Halittar da take bin su ta fara ja da baya, ta ce a gigice, me yake faruwa? Ta fara rikida, amma ba kamar yadda aka la'ance ta ba. Adam ya kalli Zainab, yana rike da ita da ƙarfi. Zainab, ki saurare ni, ki dawo hayyacinki, kina iya sarrafa kanki. La'anar ta sake warwarewa, sautin iska ya ɗauke komai. Sai gashi Zainab ta dawo cikin kamanninta na ɗan Adam a gaban Adam, ko da kuwa ba cikakke ba. Ta yi numfashi mai nauyi. Adam, wannan abin da kai yanzu babu wanda ya taɓa yi min. Halittar ta yi magana tana ja da baya. Idan kai ɗan Adam ne yau, ta yaya kake iya karya rikida? Kai waye Adam? Wannan tambayar ta bugi zuciyar Adam, shi ma bai san amsar ba. Sai halittar ta ɓace cikin duhu, ta faɗi wani kalma mai girgiza zuciya. Za mu haɗu nan ba da jimawa ba, ka shiri. Zainab ta bayyana sirrinta na gaskiya. Adam ya taimaka mata ta tashi. Asirin mahaifin Zainab da la'anar da ta faro tun kafin haihuwarta. Dare ya yi shiru sosai, kamar duniya ta tsaya tana sauraron su. Adam ya zauna kusa da ita kan tsohon gini, zuciyarsa na bugawa amma bai nuna tsoro ba. Zainab ta share hawayen idonta, ta kalle shi da wani irin kallo mai cike da soyayya, tsoro da kuma yarda. Sirrin da bata taba faɗa wa kowa ba. Ta fara magana da murya mai rauni. Adam, ban taba gaya wa kowa ba. Na fito daga iyalan da aka yi wa la'ana shekaru aro. La'anar bata tsaya akan mahaifi kadai ba, ni ce wadda ta karbe ta gaba daya. Adam ya dan matsa kusa. Ina sauraron ki faɗa min komai. Ta lumshe ido ta fara. Mahaifina Malam Bawa mutum ne mai ilimi, amma bai tsaya kan ilimi na alfarma ba. Ya fara bincike akan littafin tsafi, tsafin da ake cewa littafin jinin karkarar duhu. Zuciyar mahaifina Malam Bawa ya yi niyyar amfani da wannan littafin domin samun abu guda ɗaya, Bawa, ƙarfi da zai iya mulkar kowa, ya takura wa kowa.